humul gawu ba wake ba mawaka wanda za a sa wake ko waka wanda za a sa kayan kiɗa da sauransu halakakku ne ke biyarsu ba ka ganin su kowane fannin waka kowane fannin matsala na basa ne na cin mutunci na zagi ya himuna suna kusawa a ciki suna faɗar abin da ba sa aikatawa to akwai babu dan malik abdullahi dan rawaha hassanu dan sabiti duk su musulmai ne amma suna wake ga annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam suka dinga kuka ya manzon Allah mun hallaka shine Allah ya saukar da istisna'u illa alladhina amanu wa amilus salihati wa dhakarullaha katira kaga an ambato suka ambaci Allah sai ya zamo karatun Qur'ani da zikirin su yafi wake a can baya mun yi bayani wanda wake ya cika mai cikinsa fiye da wani abu gara a ce haka a manzon Allah ce gara a ce ya kamu da ciwo a cikinsa a ce jini ne ya taru kamar ciwon kansa wanda baya warkewa ya fi mai sauki a ce kadai waka ya haddace kuma Allah ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu manzon Allah bai sanar da shi waka ba har wake bai dace ga annabi Muhammad ba kenan amma ana iya yi wake kawai ba waka da kiɗa ba to wannan sahabi an shadana fihi shir wa qala sai ta inna fi ma'aridil kalami a cikin ma'aridul kalam maganan da ke ɗaukar huska biyu laman doha yalwa ne game da ƙarya ma'ana an baka dama maimakon kai ƙarya to za ka iya faɗar haka kamar annabi ibrahim mun yi bayani matarsa ce da sarkin nan ya tambaye shi wannan matarka ce koya sai ce yar uwata ce nan kamar gobe kiyama zai ji tsoron wannan kuma an tambaye shi wa ya kashe waɗannan gumaka ya sassare gumakan nan mutane sun ce samina fatan ya zurhu yuqalu lahu ibrahim mun ji wani matashi na ambaton gumakan nan sai ya sassare su shine ibrahim da an ka zo gabar jama'a a an ta fa'alta hada bi alihatina ibrahim kai ka aikata wannan ga gumakan ya ibrahim sai ya ce ku tambayi shugaban sunnan watakila shi ya aikata kaga nan ma'arid ne shi ma yana jin tsoro gobe kiyama maimakon ya ce ni ne amma ya bijiro musu don 'yan sun tambaya tun da su da kansu sun san bai wayayi majazi ne ya kawo to shi ne maganan cewa laman duhatu anil kazibi wannan hadithi mawquf maganan sahabi imran dan husaini sahihi ne ibnu abi shayba ya fidda hadisin nan min tariq shuba an qatada an mutarraf an imran muhammad nasiruddin albani cikin sahih adab al-mufrad hadisi 662 ya inganta wannan hadisi ya inganta daga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam babu ifsha'u sirr babi ya da sirri abin da yake boye a bayyanar da shi hukuncinsa حدثنا عبد الله بن الصالح قال حدثني موسى بن علي عن أبيه عن عمرو بن عاص قال عمرو بن عاص يأتي عجبت من الرجل يفر من القدر وهو مواقعه نيكا إنا ماماكي ga mutumin da ke gudun kaddaran Allah alhalin kaddara mai afkuwa gare shi ne wannan duk malama sun tabbatar kaddara kamar mutuwa ciwo ba a cewa ka tare shi sai ka bi sabubbar kauce mai wannan babu laifi don manzon Allah ta dawo ibadallah bayan Allah ku yi magani Allah bai taba sanya ciwo ba sanda ya sanya mai magani abinda dai kawai Imran ibn Husayn ke nufi abinda Allah ya riga ya kadarta ko da ka guje mai duk da barbarunka da wayonka sai ka fada wa yara al-kadhata fi aini akhihi
yana ganin cuta a idon dan uwansa, ma'ana kamar kazanta ya duba idon dan uwansa sai ya ga dan uwansa ya kamu da wani ciwo ga ido. Wa yada ujiza a fi aini, shi kuwa ba dan karamin cuta ya samu idonsa ba, ya bar kututturen dabino a idonsa, ma'anar nasa laifin ya fi girma, ya manta da laifinsa yana ganin laifin wani. Wa yukhruju daghna min nafsi akhi, yana fitar da kulli shine daghna hikidu da kuma kita a ran dan uwansa min nafsi akhi, daga ran yace wani mugu ne, yana kulle mutane, yana kullen mutane, yana wa mutane kaza. Wa yada'u daghna fi nafsi, amma shi ya bar kulle da hasadan da ke cikin zuciyarsa. Wa ma wadatu sirri inda ahadi, ban taba ajiye sirri na a gun wani ɗaya ba, in faɗa mu wani sirri na. Falumtuhu ala ifsha'ihi, in dai na faɗa wa mutum sirri ba zan zarge shi akan yada sirrin ba. Shi abin da yake gani kamar yadda masu magana ke faɗa, idan magana ya wuce mutum biyu to bai zama sirri ba, saboda aka ce ba na zargin idan na faɗa wa mutum sirri, ba na zarginsa idan ya bayyanar, shine zarge shi. Wa kaifa alum, ta yaya ma zan zarge shi. Wa kadi diktu bihi zar'a, hakika na mana hannuna ya sere wa hannunsa, shine na kuntata ma zira'insa da shi, ma'anar shi misali ne ya bayar. Shi wanda na faɗa mai misalin mai gajeren hannu ne. Anna qasirar zira'i la yanalu ma yanalu tawilin zira, mai gajeren hannu da wanda ke da sayin hannu, abinda mai sayin hannu ya nema ya kamo, shi mai gajarci ba zai samu ba, bai da ikon wannan. Wannan kamar misali ne, su zamanin manzon Allah suna boye sirri. An kai zamanin da in ka faɗa wani sirri ba zai iya boyewa ba, sai aka yi misali da amri a zamaninsa, yana cewa fa kai fa'alu fi zamanina alhalu kama kala abu darda. Abu darda ya shiga gun ummu darda, sai ya ga huskanta ya canza, fakal sai ta ga huskan shi ya canza, sai ta ce me ya same ka Abu Darda? Ya ce wallahi law bu'isa rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma arafa mimma taraka an-nas alaiha siwa sala. Inda Allah zai tada manzon Allah ya zo a yanzu da muke cikin nan, duk karantarwansa da bi'u masu kyau zamantakewa ba abinda manzon Allah zai gani sai dai sallah. Idan zamanin Abu Darda kenan, malamin ya ce ina ga yanzu. To saboda haka wannan ya yi amfani da wannan kalmar cewar masu kenan su a zamanin suna masu sayin hannu, irin dabi'unsu da boye sirrinsu ba kamar nan yanzu ba, mutanen yanzu ba ne. Mutanen yanzu abin da ya wuce mutum biyu ko ya wuce iya baki to ya zama ba sirri ba. Wannan ma'anar maganar Abu Darda'i wanda yanzu muka karanta wannan hadithin kuma isnadinsa yana da inganci. Ibn Abi Dunya a cikin As-Sum, gara kai shurun shine yin shurun, hadisi 406. Al-Khara'iti a cikin I'tilalul Qulub, hadisi 694. Ibn Hibban a cikin Rawdatul Uqala, shafi 188. Imam Al-Baihaqi a cikin Al-Qada'i wal Qadari, hadisi 551 min tariq Musa bin Ali an abihi an Amr bin As bihi. Albani ya inganta isnadi wannan hadisi cikin Sahih Adab al-Mufrad, hadisi 685. kenar sai ya zamo ya inganta a haka. Babun as-sukhriya wa qaulillahi ta'ala la yasakhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran min. Babi kenan yin izgili, kamar malana cewa izgili haramun ne. Allah ya hana ka walakanta dan adam,
kuma fadar Allah subhanahu wata'ala kada wasu mutane su yi wa wasu mutane izgili yana yiwa wanda kake wa izgili ya zamo ya fi ka a wurin Allah. Suratul Hujurat aya 11. حدثنا إسماعيل قال حدثني أخي عن سليمان بن بلال عن علقمة بن أبي علقمة عن أمه عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت مر رجل مصاب على نسوة wani mutum wanda Allah ya jarabce shi da rashin lafiya ya zo wucewa wurin wasu wurin mata. Allah ya jarabce shi da ibtila'i rashin lafiya. fadahakna bihi yasakharn, sai suka soma masa dariya suna mai izgili. fa usiba ba'dhum, su ma shashin su sai Allah ya jarabce su da wannan bala'i. Abinda malam ke ambatawa, Allah na iya jarabta mutum idan ya irin wannan izgili. Hadithin Albani ya rona cikin da'if adabul mufrad shine hadisi 138. kawai abin da ya karantar annahyu an tahqiril khalqi wa an izdirga'il bi masabib maradin aw aha, hani daga walakanta halitta, kaskantar da wanda ya kamu da rashin lafiya ko bala'i. annahyu an ittiqaril musabib bi dhalika al'ayb, wanda Allah ya jarabce shi da musiba, kada ka wala ka kaskantar da shi da wannan aibi. wa anna akibata dhalika la yakunu illa su'a, kaga me yin wannan sai kaga Allah ya jarabci karshen rayuwarsa shi ma zai gamu in kai wa wani izini a haka. babu at-tu'addatu fil umur, babi kenan yin jinkiri, rashin gaggawa cikin al'amurra, kamar nassin Qur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Shine nan Imam Buhari ya kawo, kuma mun karanci irin makamanciyarsa a haka al-Ashajj Abdul Qais, inda manzon Allah ya ce mai kana da dabi'a guda biyu, Allah na so manzon Allah na so. Kana da jinkiri, baka gaggawa a cikin al'amari, to wannan yana daga ciki. حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا سعد بن سعيد الأنصاري عن الزهري الرجل من بلي قال daga wani mutum daga bali karrabi kabila ne sananne, ya ce a taiku rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma abi wa na ja abi duni, na zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da mahaifina, sai manzon Allah ya gana da mahaifina ya banni. kala fa qultu la abi ma kala lak, sai na ce wa mahaifina mai manzon Allah ya faɗa ma. kala idza aradta amran fa alayka bi tu'adda hatta yuriyaka Allah minhu al-makhraja aw hatta yaj'alu Allah laka makhraja. idan kana son ka aikata lamari, maza Allah ke fada mai ka nizimci jinkiri, kada ka yi gaggawan aikatawa, ka duba ka kwantar da hankali har Allah ya nuna ma mafita daga gare shi ko ya sanya ma wani mafita. wannan hadithi ibn abi shayba al-baihaqi cikin shu'ab al-iman hadisi 1143 min tariqi sa'd bin sa'id al-ansari an az-zuhri الرجل من بلي به وضعفه الألباني في الضعيفة. أشكن الضعيفة حديث دبوبيو دري أكد بقي محمد ناصر الدين الألباني يرون نوانا حديثي. وعن الحسن بن عمرو الفقيمي عن منذر الثوري
عن محمد بن حنفية قال ليس بحكيم من لا يعاشر بالمعروف ما لا يجد من معاشرته بدا bai zamo mai hikima ba mutum bane hakim mai hikima wanda bai iya zamantakewa da nagarta da mutane ba waɗanda ya zama na dole ya saman musu ma'ashira zamantakewa da su hatta ya ja'alallah har ya zuwa nan hatta ila an ya ja'alallah lahu farajan aw maraja har zuwa lokacin da Allah zai sanya mai mafita ko kuma makaraja. Nan maluma sun ce abinda yake nufi 'yan waye al-ikhwan salasatu tabaqat, 'yan wayenka suna da tabaka guda uku. Akwai tabakatun kalgiza ila yustaghna anhu, wasu 'yan wayen da ya zamana zamantakewa da su, misali nan da ya ce malabuda kamar matarka, uwa, ahali, far'i, reshe, jikoki, hadimi, aboki, rafiki, amininka, shariki wanda kuke harkan komi da shi, abokin hulɗa, wasiri, suruki, karibin wanda ke kusa da kai da makamanta, min jarin wa khali, wannan makwabci ne, wannan kun cuɗanyi ga wani harka. To abin ya kasu uku, akwai wani bangaren kamar abinci ne, ba ka wadatuwa da abinci duk yadda kai dai dan adam sai ka ci ka sha. To wasu dangi hakokinsu su dole ka musu. Na biyu, tabakatun kaddawa, wani ɗabka ne kamar magani ya taju ilaihi ahyanan, wasu lokuta akwai bukata ka samu waɗannan mutane. Na uku, ɗabka ne kamar daɗi, kamar ciwo, ba mai bukatansa har abada, su ne abokan da babu alhairi tare da su kenan. Babun mana hadda zuqaqan aw tariqa, hadda wanda yayi nuni ya shiryar da mutum, zuqaq hanya, masassin hanya ko hanyar da ba zai bulla ba, hanya ne dai ne ka nuna kacin kabinan za ka kai can sai ya kai. Aw tariqa, ko yana neman hanya ya bata sai ka nuna mai kacin kabi, haka ka nuna mai daidai hanyar, irin lada da falalan da ke cikin wannan aiki. حدثنا محمد بن السلام قال حدثنا فضاري قال حدثنا قنان بن عبد الله عن عبد الرحمن بن عوسجة عن البراء بن عاذب عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال من ذا الله من منح منيها wanda ya ba da kyautar tunkiya, amma ba tunkiyar gaba ɗaya ya ba da kyautar ba, ya ba da ko kuma shi mai shi ya dinga amfani da nono, amma asalin nashi ne, shi ne man manaha mani'a. Aw hadda zuqaqa, ko ya nuna wa mutum wani masassin hanya ya ce ga hanya nan ka bi. Aw qala tariqan, ko annabi ya ce hanya, miƙaƙƙen hanya, ka nuna mai hanyar babban hanya, haka ka nuna mai ya bata daga hanya kabinan za ka isa can. Kana lahu idilun itakin nasama, daidai da yan tarai, haka za a bashi ladar haka in ka nuna wa mutum hanya ya bi kuma ka nuna mai daidai, za a baka ladar kamar kayan tabawa. Imam Ahmad bin Hanbali, Imam Tirmidhi hadisi 1958 da bakwai, Ibn Hibbana hadisi 850, hadisi 596 min tariq Abdurrahman ibn Awsaja an al-Barra ibn Azib bihi. Muhammad Nasiruddin Albani fi Sahih al-Adab al-Mufrad hadisi 687 ya inganta wannan hadisi. Kawai hadisi ya karanta da mu da biyu guda biyu, shine bada albaha'im zawati darri, dabba mai ainihin nono, kannaka wal bakar wal ganam, ka ba mutum ya dinga amfani da wannan. Imam Buhari ya yi babu shi babu fadlil maniha,
sannan ya doko wannan hadisi. Na biyu kuma ka nuna wa mutum wanda ya bata shine wal amalu thani dalalatun nas ala maqasidihim, ka nuna wa mutane inda sun ka nufa, ka dalalatu dali ani tsari, mutumin da ya bata daga hanya ka nuna mai hanya, wa dalalatul a'ma kamar makahu kazalika ala tsari, ka nuna mai hanya, wa isalihi ila mahallihi, ka nuna wa makahu ka kama shi ka kai shi inda yake. Wa hadha yakunu fi turqat, yana kasancewa a hanyoyi. Fa hadhihi al-a'malu jalila, waɗannan manyan ayyuka ne. Ja'a hadha al-wa'd al-karim min an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala man amila amalan minhuma aw amiluhuma jami'a. Babbar aiki ne mai daraja, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alkawari wanda ya aikata wannan aiki Allah zai ba shi lada kamar yayan tabawa. حدثنا محمد قال أخبرنا عبد الله بن رجاء قال أخبرنا إكرمة بن عمار عن أبي زميل عن مالك بن مرثدي عن أبيه عن أبي ذر يرفعه قال ثم قال بعد ذلك لا أعلمه إلا رفعه. ياتي أبو ذر wannan magana ya rafa'a shi, ya ɗauki maganar annabi ne ya faɗa. Daga baya kai maganar nan dai ban san ba maganan Abu Zar ba ne, maganan ma'aikin Allah ne. Manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ifraguka min dalwika min fi dalwi akhika sadaka, ka zuba guganka da ruwa, ka zuba a cikin gugan dan uwanka da gugarka. Kasuwar gidan in kana da guga sai ka boye gugar, ba ka son kowa ya yi amfani da shi. To ka ɗibar ma ɗan uwanka gugarka ne ya ɗibi, ko ka ɗibi ka zuba mai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah zai baka sadaka. Wa amruka bil ma'ruf wa nahyuka 'anil munkari sadaqa, yin umurni wani yi abu kaza Allah zai baka ladan sadaka. Zai aikata ba daidai baka ce a'a bari, Allah zai baka ladan sadaka. Wa tabassumika fi wajhi akhika sadaqa, yin murmushin ka sake huska a huskan dan uwanka musulmi Allah na baka ladan sadaka. Wa imatatuka la ajra wa shauqa wal azama an tariqin nas laka sadaka, ka guzar da dusi da ka tabbata zai iya cutar wani, ko kaya a hanya, ko kashin da zai iya jiwa wani rauni, ko mu ce kwalba daga hanyar mutane, sadaka ne. Wa hidayatuka ar-rajul fi ardi ad-dallati sadaqa, shine ya koma ga wancan hadisi. Ka nuna wa mutumin da ya bata a wuri, yana tafiya ya bata, ko a gona ko a kasa ko a unguwa, ka ce tambaye ka ina hanya, ka nuna mai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan baka yi aikin banza ba, an rubuta ma a cikin littafinka sadaka ne. Imam Tirmidhi hadisi 1956, Ibn Hibbana hadisi 474 min tariqi Ikrimah bin Ammari an Abi Zamil an Malik bin Marthadi an abihi an Abi Dharr bihi. Albani cikin Sahihul Adab al-Mufrad hadisi 688 ya inganta wannan hadisi. Babun man kamma al'a'ama, wanda ya batar da makaho, mutum ne makaho ne, yana neman hanya sai ka mai ganganci ka batar da shi, shi ma zunubin mun ji ladar in ka shiryar da shi. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني عبد الرحمن بن أبي زنادي عن عمرو بن أبي عمرو عن إكرمة عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لعن الله من كمه أعمى عن السبيل. حديثنا الصحيح حسن دقا النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Allah ya sine ya nisanta mutum daga rahamarsa duk wanda ya batar da makaho daga hanya. Imam Ahmad hadisi 2816, 2913,
ibn hibbana 4417, al-hakim cikin mustadraki hadisi 852 min tariq amr bin abi amr an ikrima an ibn abbas bihi. Muhammad Nasiruddin Albani a cikin as-sahiha hadisi 3462 ya inganta wannan hadisi. Babun al-baghyu, wannan babi kenan na zalunci abin da ya zo game da zalunci. حدثنا إسماعيل بن عبان قال حدثنا عبد الحميد بن بهرامة قال حدثنا شعر قال حدثني ابن عباس قال بينما النبي صلى الله عليه وسلم بفناء بيته بمكة جالس، وترانا من زان الله نا فيلين جدا سفرفاجي جدا مكة ينادوني، إذ مر به عثمان بن مظعون، سي عثمان دم مظعون يزو وجه عثمان دم مظعون sun sha nono tare da annabi Muhammadu, sadaka ɗan uwa ne na annabi Muhammadu a wurin mai shayarwa. Saboda haka lokacin da ya mutu, manzon Allah ya ce a doko dusi ya sa alama ga kabarin. Mutanen da sun kaɗe mutane ne da yawa sun ka kamo wani dutse sun ka kasa ɗauka. Ta ce manzon Allah dusin nan ba da nauyi ba za mu iya ba, duk da cewa mu jama'a ne. Manzon Allah ya ja hannun rigansa shi kaɗai ya ɗauko dutse ya aza a kan kabarin shi Usman ɗan Maz'un. Ya ce ina so in gane kabarin ɗan uwana Usman ɗan Maz'un. Ko a lokacin bai musulunta ba, kamin hijira ke da don Madina ya mutu. Makashara ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya murmushi ya buɗe hakoransa ya yi murmushi ga annabi. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم ألا تجلس؟ sai manzon Allah ce ba za ka zauna ba? Kana bala ce zan zauna ya manzon Allah. Fajalasa annabi sallallahu alaihi wasallam mustaqbila, annabi ya zauna su yana fuskantar Uthman dan Maz'un. Fa bainama huwa yuhaddithuhu, yana cikin yi masa magana, tsakanin suna magana, idh shakhasa annabi sallallahu alaihi wasallam basarahu ila sama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shakhasa basaru idanun sai dinga kallon ya zuwa sama, wahayi na zuwa. Fakada atani rasulullahi anifa, yace da azuna ka gana daga ido ina kallon sama, manzon Allah ne ke da Jibril ya zo min, wa anta jalis kana zaune tare da ni. Kala fama qala lak, sai Usman dan Maz'un ya ce to me ya faɗa ma ne? Qal, sai manzon Allah ya karanto ayan nan, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izzukum la'allakum tadhakkarun. Allah na cewa lalle Allah na umurtan ku da adalci, da yin ihsani, da baiwa dangi na kusa hakkinsa. Abu uku Allah ya yi umarni, abu uku Allah ya yi hani. Dan masu ya ce aya guda ɗaya ne ya hada komi gaba ɗaya. Yana hana ku da alfasha, da abin da shari'a take hankali ma baya so. Allah ya hane ku zalunci, yana wa'azantar da ku don ku wa'azantu. Suratul Nari aya 90. قال عثمان وذلك حين استقر الإيمان في قلبي وأحببت محمدا صلى الله عليه وسلم. yace tun daga nan sai imani ya shiga zuciyata, kuma daga wannan ayan da naji sai na so annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. kenan ada baya son shi, sai dai hadisin isnadin na da rauni. Imam Ahmad hadisi 2919, At-Tabarani a cikin Al-Kabir min tariq Abdul Hamid ibn Bihirami an Shari bin Hawshabi an ibn Abbas bihi wa da'afahu al-Albani fi da'if al-adab al-mufrad, shine hadisi 140 a cikin da'if al-adab al-mufrad. Albani ya raunana wannan hadisi. Akwai ma wata ruwaya
da annabi ya karanta mai ya ce wannan daga dan mas'udi ne ya ce ajma ayat fil qur'ani hadhihi aya ayan da ya kunshi komi a cikin alqur'ani inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i ayuba ya ce daga ikrima manzon Allah ya karanci ayan nan walidu dan mugira wanda ya fi adawa da annabi sallallahu alaihi wasallam inna allaha ya'muru bil adli fa qala la sai walid ya ce ya bina ahi ai ya ce maimaita min ayan nan fa'a'ada alai ya maimaita mai faƙalar inna lahu wallahi la halawa wa inna alaihi la talawa wa inna a'lahu la muslim wa inna asfalahu la mubdiqun wa ma huwa bi qawli al-bashar duk da adawan da yake da annabi sallallahu alaihi wasallam wani ne dan mugira wanda malamai ke cewa yana ta Allahumma in kana hadha min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw witina bi azab alim yanzu yana cewa wallahi qur'ani akwai zaki kana jin sa kana jin wani da'in karatu kuma yana rinjaya ba a rinjaye kuma in ka saurare shi yana haifar da abu mai kyau kuma da jin qur'ani ya ce wannan maganan nan ba na dan adam bane aya ɗayan nan da jinta ba maganan dan adam bane magana ne na mahalicci Allah subhanahu wa ta'ala to wannan shine abin da man bari ambata babun uqubatul baghi nan ya nuna albagayu zalunci Allah ya hana to azaban da ke biyowa bayan zalunci shine uqubatul baghi حدثنا عبد الله بن ابي اسود قال حدثنا محمد بن عبيد الله التنافسي قال حدثنا محمد بن عبد العزيز عن ابي بكر بن عبيد الله بن انس عن ابيه عن جدي النبي صلى الله عليه وسلم قال من الله ياتي من على جاريتين wanda ya kula da tarbiyya da kulawa yarka ce mace wacce ka haifa budurai 'yan mata tun suna kanana ka kula da tarbiyyarsu duk abin da suke so kana musu hatta tudrika har sun ka balaga da khalatu ana wa huwa fil janna ni da shi za mu shiga aljanna kamar haka kenan yana makwabtaka kamar hakan nan asbaba wal wusuqa akwai tsere kana dai biye da annabi Muhammadu sallallahu alaihi shigansa malama sai bayani dalili kaga ba an bato maza ba saboda muhimmancin tarbiyyar mata saboda kulawa da 'ya'ya mata sai manzon Allah ka samu 'ya'ya mata guda biyu ka ɗau musu nauyin ba talla ba ɗan karatu ne karatu kuma ba zallan su yi karatu duk abin da take nema baban zai bata duk da babu halin ka masa kanka ka sare mutuncinta ka samu ɗaya biyu har su kai ga aure ka aurar da su aljanna ne makomar mai imam muslim hadisi 2631 الترمذي 1914 من طريق محمد بن عبد العزيز عن عبد الله بن ابي بكر بن انس عن انس به دغ النبي محمد صلى الله عليه واله وسلم وبابان يعجلان في الدنيا البغي وقطيعة الرحم wannan ma hadisi ne wanda imam buhari ya gabatar da shi a can baya na zumunci farkon darasin mu a baya ya ce hadisin nan akwai kofofi guda biyu kenan zunubai ne kofa ne ana shigar su zunubai ne daban-daban guda biyu su kan Allah na gaggauta azabansu a duniya ba a bari sai kiyama albabi zalunci Allah bai barin wanda ya yi zalunci duniya ya gama lafiya ya samu karshe mai kyau a'a sai Allah ya kama shi inda bai tuba ba wa qati'atur rahimi da yanke zumunci wanda ke yanke zumunci dama hadisi ya gabata a can zumunci Allah ya faɗa wa zumunci da za a saukar da zumunci ta ce ya Allah mutane masu yanke zumunci za ka saukar da ni abunsu Allah ya ce wa zumunci ba za ki yarda ba duk wanda ya yanke ki in yanke mai
duk wanda ya sadar da ke in sadar mai da alheri ya ce Allah na yarda. To waɗannan jinsi guda biyu na zunubi Allah subhanahu wa ta'ala yana gaggautawa bawa azaba. Za mu aje karatunmu babu hasabi, dangantaka wani dan wani dan wani, sai idan Allah ya kai mu sabon sati da lafiya. Kuskuren mu da barnan da mun kai Allah gafarta mana. Abinda mun ka faɗa ne Allah ba mu ladar fa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai ɗaya daga cikin bayan Allah da muke tare da shi Bello Jada, mahaifiyarsa yau ta rasu. Ana bukatar addu'a Allah ya jikanta ya rahamshe ta, Allah ya gafarta mata, Allah ya ba ta iko amsa tambaya. Abinda ta bari kuma Allah ya musu albarka. Allahumma bismi lana min khashyatika ma tuhul. To wannan hadisi wanda ka karanta mana aya ta karshen nan, sai ka ce kuma hadisi ne wanda ya rauni. To ga aya wannan aya ce ta Alƙur'ani, to a ina aka samu rauni? Raunin zaman shi Usman dan Makun a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka abin ya faru ba. Shi ne sababin nuzulin da ya zama dalilin saukar yana tare da manzon Allah, Allah ya saukar da ayar. To wannan ruwaya yana da rauni, amma an saukar da ayar a Makka. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan, ba don sababin nuzulin Usman dan Makun ba. To wannan shine ya kawo rauni. Shi ne rauni. To can da farko da ka karanta mana hadisi, ka yi bayani cewa aljanu suna hawa ɗaya bayan ɗaya, Wani ya hau bayan wani. su jiyo in aka yi mutum. Ni na ɗauka cewa tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farko, to shi kuma Jibril aikin shi ya tsaya. Idan ma ana aikin shi ga annabawa ne, ko kuma yanzu babu shi. akwai tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. Wannan malamai sun ce duk shekara kamar lailatul qadar abinda Allah ya zartar yakan ba da umarni mala'ika Jibril ko ruhin nan da zai faɗa wa mala'iku. Don akwai hadisi sahihi manzon Allah ce idan Allah na so ya tabbatar da wani al'amari a ban kasa, sai ce ina Jibrilu, sai ya amsa, sai sama gaba ɗaya ta girgiza, mala'ikun sama da bakwai kowa zai suma, sai Allah ya gaya wa mala'ika Jibrilu sako. In ya faɗa mai, mala'ikun za su farfaro ce ma za ka da rabbukum qalu al-haq, mai ubangijinku ya faɗa, sai mala'ika ya ce Allah ya faɗi gaskiya, ya wuce sama na bakwai, sama na shida, har ya zo sama na ɗaya inda za a zartar da abin. Ce to Allah ya umarce za a saukar da ruwa gari kaza shekara kaza lokaci kaza, to wannan har abada yana nan, amma daga shekara sai shekara. Wannan ne suke salwa. To wannan ne tunda an ce abu ne wanda Allah zai yi na shekara, saboda kai ce fiha yufraku kulli amrin hakim, amran min indina. A cikin lailatul qadari ne za a rarrabe duk abin da zai faru shekara, bala'i, musiba, alhairi. Allah ya kuma umarni ne daga gunmu, yana nan rubuce lahul mahfuz, ba wanda ya gani sai shi Allah kaɗai san abin da za a yi. To yanzu an faɗa wa mala'ika, mala'ikan kuma ya isar wa waɗanda za su rarraba abin. To ɗaya daga cikin kalman sai ya faɗa a kunnen wani aljani, sai ya yi sauri ya faɗa mana kasar, amma wasu lokuta kan ma ya ji yana ji sai a halaka shi, wannan bai faɗa ma kowa. Aka yi sa'a in ya ji ɗaya wani ya faɗa, to ai shekaran bai kai ba, sai kaga an ba da labarin za a yi juyin mulki kaza, za a yi kaza, ga wasu ɗan kokan sun faɗi magana kuma lalle shekaran ya tabbata. Kamar yanzu shekara mai shigo wannan 2022 nan, kaga an je wurin bokaye masu buge-bugen taurari za su iya gaya ma wasu abubuwan da zai iya faruwa, za a yi zaɓe ka, za a yi kaza. Wani na dacewa duk daga cikin irin ababai na aljanun ne shirka. Wallahu a'lam. Malam, shi wannan yana nan kamar yanzu ka san a hikimar mutane masu bincike suna yin cewa kamar yanzu gobe ko sati mai zuwa lokacin da za a yi ruwa a waje kaza. Shin
su ma a cikin irin wannan yanayin a wannan bai shiga cikin wancan ba. A san yanayi aiko misali kamin bature zai irin wannan bincike ko koma baya iyaye da manoma in ya dubi yanayi ko ya wani zai ce to nan zuwa kaza za a yi ruwa haka ne kuma a yi wani na yi cewa kai kan nan zuwa da yamma ruwa za a yi ruwa ba a na ya ɗaya duba ya ga yanayi shi ya riga ya saba sabo ne in ya faɗa kuma za a yi haka to wannan saboda wani ilimi ne wanda dama akwai shi kamar wuraren duba ciki haka da sauran sai mata da akwata da budurwa an ɗaura mata wurin ta kalle ta kurun tana ta wacce kaza ta ɗau juna biyu amma ba da inji aka duba ba baiwa ne na hange to irin wannan daban wannan muna magana ne kamar a ce bala'i musiba zai faru wuri kaza lokaci kaza amma wannan yakan kama lokaci yanzu kamar yau haka ainihin ya a ce za a yi ruwa sai lokacin da manan ya kai ko ba haka ai lokacin ruwan da suke ce za a yi ruwa gobe jibi ko amma lokacin da ba za a wannan ba lokacin alama ya riga ya kato sun gano iskan abin da ke nisa ya zama kusa suna iya faɗa haka wallah ba da akwai wasu al'amura waɗanda suna da taurata za ka ga mutane wasu sa'a malamai ne wasu sa'a dattawa ne wasu sa'a dai za ka ga kawai mutum ya zo misali ya ga wannan yaro sai ce kula da wannan yaro wannan shine inna fi dalika la ayatin lil mutawassimin Allah ya ce akwai aya ga masu lura manzon Allah ce ittaqu firasatal mu'min hange ni idan mutumin kwarai ne to ana ce mai firasa hange mutum na iya duban mutum zamanin can ya ce wannan zai zama malami wannan zai zama mai kuɗi firasa ne ittaqu firasatal mu'min shine inna fi dalika la ayatin lil mutawassimina an samu zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai suka iya hango wasu abubuwa su fari haka ina jin irin wannan bayani sai na Umar a cikin hutubansa ya yi wasu maganganu maganan ya tabbata to wannan ba abin ban mamaki bane firasa ne ana cikin firasatul mu'min in kuma ba mumini bane kafiri ne ya riga ya irin wannan hange ya zama istidraji gare shi wallahu a'lam Allah ba mu da ka ba da abin da mutum zai yi amfani da shi amma mallakar ka ne kamar aro kenan sai ba aro kamar tunkiya ce kamar wannan gugar da kai ma to misali kamar dai asalinsa dabba ce kana da tunkiya sai ka ce to wani duk da safe to zo ka kasa nonon ka yi amfani da shi duk da safe ko sayarwa duk dai ya yi amfani in ma zai sayar ne ya sayar ya yi amfani to shi ne mani hannun ya batar da makaho da gangan ko da kuskure ai da kuskure Allah bai kawo mutum da kuskure in baka sani baka nuna mai badi da ba wannan Allah bai kamo ka don annabi Allah ya yi bayani annabi ya roki Allah la tu'akhidna in nasina aw akhatana kai kana ganin daidai ne nan sai ashe ba daidai bane wannan Allah amma da gangan ka san ba hanyar bane kace bina malam ya fada rami ko don ka mai dariya ko ka mai wannan to Allah ya la'anci mu wa alaikum assalam shi ne irin wannan ka ba wani ya kula yana amfani yana ciyarwa shi da manihatun wannan da muka yi bayanin sa wallah Allah ba mu lafiya da lafiya Allah masu nafasu fi mawqif al-hawajina min dinina hada la اللهم اغفر لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تعون به علينا مصائب الدنيا wannan shekara da za a shiga da biya na lamarin ma'aikata to Allah muna roƙonka duk waɗanda ke tare da Allah ka kara ɗaukaka kafin su Allah waɗanda suka samu ɗaukaka kuma kara musu waɗanda ba su samu ba Allah ka ɗaukaka su Allah ka sa ka sannan a zauna lafiya ka ba mu lafiya da zaman lafiya inda ake rigingimu ake tashin hankali Allah ka ba su lafiya da zaman lafiya subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillah